Lokacin aka fara ruwan sama da kankara na fadowa, walƙiya ga tsawa mai ƙarfi, bishiyu na ta kaɗawa, karnuka a daren sun yi shiru, sawaye sun ɗaukewa, sai na ji sautin muryarka cikin tausayi mai sa kuka. Tafiyar da inda ya bazan dawo ba, ranar ne zan kwanta na yi baccin da bazan farka ba. Sake aiko mini sako a waya ba za ki ga amsa ba, in kin kira ni waya za ki ji ba murya ta ce ba. Yafiyar ki nake nema kafin ki kira ni shaƙiƙina ne yayi mana ban kwana. Maryamu Umar yau tana ina ne, ta tafi shikenan. Suleiman Sa'id yau yana ina ne, yayi mana ban kwana. Balaraba Muhammad tana ina ne, ta tafi shikenan. Yusuf Barau Kaduna ina yake, Musa Kaduna ina take, ta tafi shikenan. Musa Liman Jalingo ina yake, yayi mana ban kwana. Ladi Salisu Jos tana